Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Hausa Update. Sunana Hamza. A wannan bidiyon zan nuna muku wannan garaɓasan na MTN. In ka san kana amfani da MTN ko kuma kin san kina amfani da MTN, to wannan garaɓasan naku ne masu amfani da MTN. Ya kamata a ce ka tsaya ko kin tsaya kin kalla wannan bidiyon domin ki siyi data mai sauƙi. Wai ko ka san cewa za ka iya siyan datan 1.5 gig a kan Naira 200? Abu na farko da za ku yi, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Abu na farko da za ku yi, za ku danna star. In kun danna star 312 star 88 sai ku danna hash. Kamar yadda kuke gani yana searching, zai nuno maku you will charge 200 for push up. Kamar yadda kuke gani 1 gig plus 500 gig month plan. In kana son wannan gig din, za ka iya danna number 1 ka yi selecting. Amma wannan ba kowa zai iya ma aiki ba, saboda kana iya gwadawa ba za su iya baka offer ba, kuma kana iya gwadawa su baka offer.